Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyo. Ni ne dai naku Umar Ladan, kamar yadda kuka sani. Insha Allahu a bidiyon mu na yau za mu yi magana ne akan email address da kuma yadda ake amfani da shi da kuma amfanin shi. Kula da ƙorafuka na al'umma da kuma yawan tambayoyi da ake mana akan email address, shi yasa muka yanke shawarar da zuwa mu yi bidiyo wanda zai yi bayani mai faɗi, zai koyar da yadda ake buɗe email address da kuma yadda ake amfani da shi a wurare daban-daban. Masha Allah. Amma idan ku sababbi ne zuwa wannan, kan mu shiga kai tsaye zuwa cikin bidiyon, ku danna mana subscribe kuma danna mana ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da ku insha Allahu kai tsaye. Masha Allah, da farko abinda za ka yi bayan ka samar da wayarka kamar haka, za ka shiga cikin application drawer, za ka zo ka nemi inda browser ɗinka take. Za ka iya yi da Opera, za ka iya yi da Opera Touch, za ka iya yi da UC. To ni dai na zaɓi Google Chrome browser. In ka zo za ka yi clicking ɗin wurin search bar nata kamar haka. In ta shigo nan, to za ka je ka rubuta create account. Bayan ka rubuta shi zai fito, za ka dangwale shi. Bayan ka dangwale shi zai kawo ka zuwa wannan fuska. Za ka jawo zuwa ga abin nan na biyu, link na biyu kamar yadda ka gani shi. To wannan da aka yi highlighting shi za ka yi clicking kan shi. Bayan ka yi clicking zai buɗe ma. In ya kawo ka zuwa wannan fuska, to ka gani da ma ina da email da yawa. To inda baka da email kawai zai gwada ma wannan add account. Da yake ina da email yanzu da ya nuna mai wannan add account din shi, za ka yi clicking. In ka yi clicking din shi, za ka dan jira kaɗan, za ta yi search, za ta kawo ka wurin wannan. To in ta kawo ka nan, za ka yi, in ka dangwale wannan create account zai tambaye ka idan za ka yi create account wa kanka ko kuma wa kasuwancinka. To sai ka zaɓi wa kanka. Daga nan bayan ka zaɓi wannan sai ka taɓa next. Kana taɓa next da kan shi zai ja, zai zo nan. Nan za ka zo za ka sa abin nan sunanka, cikakken suna na farko da sunan mahaifi. To da yake mu misali za mu yi, bari sai mu rubuta wannan. Sai mu rubuta example account. Amma kai naka za ka saba haka za ka rubuta ba. Bayan ka ƙare sai ka taɓa wannan next ɗin. Kaga kai tsaye ya tafi. Sannan nan za ka zo nan wurin basic information ɗin ga da ya nuna ma. Za ka zaɓi date of birth, wato ranar haihuwa kenan. Ka zaɓi wata, ka zaɓi rana kamar yadda ya nuna. Yanzu mun zaɓi watan biyu, mun zaɓi rana ta biyu, sai kuma wato ainihin shekara. Shekara mun zaɓi 1991. Sai kuma zubin halitta, za ka iya zaɓin mace ko namiji, ko kuma ka bar shi ba tare da ka zaɓa ɗin ba. Shi ne rather not sai kenan. Bayan ka ƙare sai ka taɓa next. Zai kawo ka wannan fuska. To gashi shi ya zaɓa ma sunan email guda biyu. Idan duk ba su yi ma ba, sai ka dawo nan ƙasa inda aka yi highlighting ɗin nan sai ka taɓa. Zai baka damar da za ka rubuta wannan da kake so da kanka. Bayan ka yi clicking ɗin ya baka wannan fili, a nan za ka rubuta wanda kake so. Yanzu bara mu rubuta wannan example. Example 2113. To mun zaɓi wannan. Bayan ka rubuta kamar haka sai ka taɓa next. Kana clicking ɗin shi kai tsaye. Yau wato yanzu ya karɓa. Yanzu sai kuma password. Za ka zaɓi kalan lambobin sirri na asusun waɗanda kake so. Sai dai ka sani email yana buƙatar a zaɓi lambobin sirri masu ƙarfin gaske, waɗanda sannan kuma waɗanda za ka iya tunawa. Masu ƙarfi ta yadda masu kutse ba za su iya shiga ba, masu sauƙin tunawa gari ka kuma ta yadda kai ba za ka manta su ba.
saboda haka akwai buƙatar ka cakuɗa su da nambobi da alphabet. Bayan ka gama sai ka taɓa next. Kamar yadda kuka gani an riga an sa lambobin, yanzu sai ka zo nan wurin wannan next ɗin sai kai clicking ɗin shi. Kana clicking ɗin shi ya kawo ka wannan fuska. To idan kana buƙatar sa number waya, ga inda zaka sa number waya nan. Idan kuma baka buƙatar sa number waya, kai tsaye zaka jawo ƙasa. In ka jawo ƙasa zaka zo nan inda aka taɓa bari mu jawo ƙasa da mu. Yawwa in ka zo nan zaka taɓa wurin skip ɗin nan, zai tsallake da kai. Kana taɓa skip to ka tsallake maganar sa number waya yanzu kai tsaye. Yawwa ya kawo nan, yanzu yana nufin an gama creating ɗin account ɗin. Daga nan kuma zaka danna mana next, zai ji gaba. At the end, bayan ka ƙara wannan zaka yi scrolling zuwa ƙasa. Yanzu ka ga shi kenan, ka riga ka gama creating email address, ka ƙirƙiri shi, ka kuma kammala. Yanzu zaka iya amfani da shi a kowane platform, a kowane website, a kowane wuri. Masha Allah. Duka wannan shi ya kawo mu ƙarshen wannan bidiyo. Da fatar wannan bidiyo ya burge ku, danna mana like, ku danna mana share ta yadda za ku tura ma kowa ya amfana. Masha Allah, mun gode. Mu haɗu a wani sabon bidiyo mai zamani TV.